mahaukata ko kaɗan cikinsu ba haramiya. Aka ce duniya bukakara, amma fa sai mai yawaita hattara. Kyale-kyale da ke cikin ta duniya su suke sa mutum ya dinga kauce gaskiya. Kar mu ba ta sirri, mu rage buri, wata ran za mu bar ta. Rika tsuntsuwa sai da lalama, ko da ya laɓe cikin inuwa. Wanda za ya je biɗan ruwan zuma